in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane garin Allah ya waye mala'ikan mutuwa sai ya dubi idon kowa duniya so 5. Baba kowane garin Allah ya waye so 5. In dai gari ya waye mala'ikan mutuwa sai ya dubi idon kowa haka duk duniya fa, da mutane da aljannai da dabbobi, so rana daya ya dubi idanun kowa so 5, saboda in tamun kai mistake. Idan muka koma annabi Muhammadu, annabi ya ce mala'ikan mutuwa ya san kowane ɗaya daga cikin nan fiye da yadda kai kasan yaranka na gida. Ya san kowa fiye da yadda kasan yaranka da ke gida, ya san kowa. Yawmul mafkudi kenan. Fiyayyen halitta ya ce daga cikin abin da ke saduwa ga mumini in ya koma zuwa ga Allah wasu abubuwa ne guda 7. in mun basu a duniya mun tafi ga lahira insha Allahu ba mu yi asaran zuwa lahira ba. Muna barzakh ko muna lahira lada iya saduwa gare mu, shi ake kira sadaqatun jariya, wato a ce uninterrupted charity ko ongoing charity. Ka bar duniya amma ladanka ba za a interrupting dinsa ba. Na farko yake cewa ilman allama wa nashara, ilimin da muka koya muka watsa, karantar da addini ko kuma sayan takardun addini a watsa ko kuma daukan sakonni na addini mu rika watsa su, musamman a social media. Sharri yayi yawa, mu yi kokarin dominating da watsa alkhairi. Wanda ya shiryar zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Ko da ba ka da ilimin da zaka karantar, inda ka koyi ɗabi'ar watsa alkhairi, duk inda ka ji wani clip mai muhimmanci na ilimi ka rika watsawa a cikin al'umma, mai iya yiwa in kai sa Allah ya baka ladan da yafi wanda yi wannan karantarwa, musamman idan zuciyarka ta fita sa inganci lokacin da kake yi. Don haka ilman allama wa nashara. Na biyu, awwaladan salihan taraka, ɗa na kwarai da aka bari. Mu dage mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, ya zama alkhairi suke yi ba sharri ba, ya zama in mun koma zuwa ga Allah za mu bar bayan Allah na kwarai a bayan ƙasa, ba waɗanda suke ainihin bandits ko kidnappers ko 'yan ta'adda ba. Mu bar bayi na kwarai a cikin gidanmu, a samu makaranta Qur'ani, mahaddata Qur'ani, a samu waɗanda suke likitoci, a samu engineers wanda za su rika taimakawa al'umma, imma da ilimin addini imma da ilimin rayuwa. Na uku, au musafan warrafa, ba da copies na ƙur'ani, a rika fansan ƙur'ani ana rabawa, iya daga cikin mafi alkhairin aikin alheri a cikin society. Annabi ya ce ƙur'ani da kabari legacy a baya. Mu duba King Fahad, sarki Fahad da ya mujamma na ƙur'ani ya yi ne kawai don ya watsa ƙur'ani a duniya. Wannan ƙur'ani ɗan Madina mai karewa da aya tun yana raye bai bar duniya ba, an buga sama da kofi miliyan 50 a duniya an watsa fi sabilillahi. To duk inda ka zaga, ko a nan masallacin sai an samu wannan ƙur'anin, duk time da aka karanta iya da lada. Ba sai ka yi mujamma na ƙur'ani ba ko matsaba'a na ƙur'ani, a rika samun dama ana fansan ƙur'ani, a rika ba wa makarantun da ke haddan ƙur'ani, a rika ba wa masallatai mutane suna karanta, a rika ba wa individuals da aka suna da ƙoƙarin karatun ƙur'ani. Shine au musafan warrafa, au masjidan bana, ko masallaci da aka gina. Masallaci sadakatun jariya ne mai muhimmanci, musamman masallacin da aka raya shi bayan sallah ya zama wuri ne da ya zama institution na mentorship na mutane, ya zama dan masallaci bai takaita da sallah kadai ba. Magabatan mu sun mai da masallaci kusan institution ne mai zaman kansa, anan ake meeting, anan ake mentorship, anan ake sharing ainihin experience ga matasa, a nan ake tarbiyyantar da matasa. Na biyar, au baitan libnis sabil bana, ko kuma gida da ka gina ka bada shi wakafi. Mutum ya gina gida 2 bedroom ne, 3 bedroom ne, ko 4 bedroom flat ne, ka tsaye da shi kawai wakafi ne, endowment ne, ba na sayarwa ba ne, ko a rika saukan baki, ko a ba wasu marayu su zauna, ko wani malamin addini ya zauna, ko wasu mabukata. Iya daga cikin ayyuka na alkhairi muhimmai da ya dace mu bari a baya in mun koma zuwa ga Allah.
na shida au naharan ajira ko idan ruwa da aka samar shine kamar rijiya ko famfo ko bohol mu yawaita yin su. Sadakar ruwa iya cikin mafi alkhairin sadaka a duk duniya da mutumin da ya wuni bai karanta wannan addu'a ba, in kana neman asalin wanda ya asara a wunin don ka same shi sai ka daura igiya ka kawo. Annabi ya ce man qala ha salasan idza asbaha wa salasan idza amsa, in ka faɗi uku gari ya waye kuma uku idan yamma ta yi, ya ce to babu shay'un, bai toge ba, babu wanda ya isa ya cutar da kai, dan sihiri, dan tsafi, boka, dan hassada, dan adawa, ko ma wane ne, mutum ne ko aljani ko dabba, da ikon Allah haka za ta barka ko haka zai barka. Kaga kenan babu abin da zai cutar da kai. Shi yasa idan ka riga ka rike Allah, dan sihiri baya baka tsoro, mayaudari baya baka tsoro, dan hassada bai baka tsoro, aljani baya baka tsoro, dan adam baya baka tsoro, don duk wanda Allah ya kare ya karu. Kuma hakikanin kariya ita ce kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kare shi kenan. Allah ya samu wanye lafiya. Mafi girman matsalar ka a rayuwa laifin da kake yi, ba wani abu da zai far maka ya ɗaiɗaita ka kamar sabon Allah. Ibnul Qayyim ya ce shi sabon Allah daga cikin illar da yake ma ɗan adam, abu na farko shine yanke alaƙa tsakaninka da Allah. Kai daga lokacin da aka ce alaƙarka da Allah ta yanke, ai ka san ka shiga uku. Daga lokacin da ka tsunduma cikin kafirci ko shirka, zinace-zinace, miyagun ayyuka, waɗannan ayyukan abinda za su haifar maka na farko, abinda zai far maka shine alaƙarka da mahaliccinka za ta yanke. An samu matsala ko ba a samu? Mafi girman addu'a da mutum zai a rayuwarsa shine ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka sa duniya ta yi kyau, ka bani kyakkyawa a lahira, ka sa lahira ta yi kyau, kuma ka tsare ni azabar wuta.